ina da meeting yanzu yanzu nan kan jin down in the 20 minutes kamar zaman zaka gama gyaran nan lalla ina tambayar office din CEO kodi da Allah CEO ne ke tambaya ai ga ni mun amma da baba ta bane a wancan wacce ka sanar da mun yi okay na so mun baka ya ni da mun maza bismillah ai sai wanda kike so ai ga shi sai kaya sun yi to amma zan Ani ma kai shi jiya zai dai. Ina da aure. Ah, da mu tuka zai wani dan. Kai da shi ce ka mu dace. Hello? Kai dai ba kike ko me daki ko waye? Kai sauri ka mata wani dai sabon kan. Wai ki wannan magana. Ka shi na CEO. Wai yes CEO, ka ga CEO ta sanar sanar fitin ni. CEO ne kan sharare mu ba sunana. Sauna. Tashi, dona. Sai da mutum ka dandar kan shi. Ya kuce. Ba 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 ba